Productions. Soyayya ruwan zuma ce in ka sha ka bari masu. Na sha ruwan zuma na bata karshe ta kunyata. Da farko dai kamar da gaske haka ne ya sani mi da zuciyata. Kin san na karramaki a cikin sa'anni na baki gata. Me yasa kika bani kunya har ta kai ga hali na wuta? Dumbulan ƙasa a idona wai dariya suke aminirata. Ka so mai isan ka ba laifi ba ni a gani na haba yan mata. Na so ki jini da hanta karshe kika kunyata ni kacona. Mai kunya wannan ya dace ba kowa mai yake samunta. Zumar da take gora ta fi farin jini da ta bakin kwalta. Mata ma'ajin su gida ne dabbobi sai yanka a mahauta. Na so na killace ki na baki yanci fiye da mata. Wasu maza ba su da tausayi su ta zika ku sai da kuɗi ta. Karshe su kai su baro ku sai kun je gabar da babu tsani. Masana'anta Allah ya haɗa mu har na so ki fiye da kowa. Idan kin ce ni maƙiyin ki ne waye miki gata fiye da nawa. Masu ziga ki hakan sun gane sun danne ne karki musu kiwa. Kaddarar mutum rubutun dutse iya wuya baya gogewa. Hakanan rabi ya tsara wane mutum ya yi canjawa. Ruhi na ka tsarkake Allah bai rike kuwa karku rike ni. A zahiri ni ne fa masoyin wai yanzu kuma abokin gaba. Da dara da ana ganin ki zan sai da ke ne ba za ki zo ba. Wahidin ka hada ka tsaran mai komai hakan gana karba. Kazar wahala rafi ya yanka wa zai hana ka baka fiye ba. Ba za na ƙara so ba tunda dai yan kunyata ne.